Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ku masu kallon mu da fatan dai kuna cikin ƙoshin lafiya. To yayi da Allah da annabi masu kallon mu duk wanda bai yi muna subscribe ba da Allah ya daure ya taba muna wannan alama ta subscribe da Allah kana ya muna like kin wannan bidiyo sannan ya yi sharing zuwa ga ƴan uwa da abokan arziki domin su amfana. To a yau abun da zai muna magana akan shi shine akan wani application na rage ma bidiyo nauyi. Za ka ga su da yawa mutane sun yi bidiyo, sun yi ɗaukar bidiyo kuma suna son su yi editing haka. To bidiyon nasu ya yi nauyi ƙwarai, wajen editing zai baka matsala. To ya za ka yi ka rage ma wannan bidiyo naka nauyi? Ka rage mishi mega. Za ka ga su da yawa wasu bidiyon su in sun yi ɗauka wasu suna mega 100, wasu 200, wasu ya da haka nan ma. To ta yaya ne za ka yi ka rage ma wannan bidiyo naka nauyi? Za ka iya mai so shi ma mega 20, in yana 200 za ka iya mai so shi 20, kai har ma ƙasa kai ko 4 kake so za ka iya mai da shi kuma ba tare da bidiyon ka ya rage haske ba. To akan shi ne zan muna magana wannan application. Da farko dai za ka shiga Play Store, sai ka kunna data kinka kamar haka. Sai mu nemi Play Store kin inda kake downloading na application. Wala ga Play Store kin muna. Za ka shiga alamar searching, sai ka je ka rubuta bidiyo. Wala gashi nan ma na rubuta muku a gehe inda jan rubutun nan. Haka nan za ka rubutawa. Compressor and Reziza. Deja ma kana sacin ana rubuto ma abin. Sai ka shiga wannan alamar za ya baka haka, sai ka zo a nan ƙasa. To mu ga application kin da muke nema na wannan. Deja ni na yi download kin shi, na yi tilishirin kin shi. Kai in baka da shi sai ka shiga ka yi tilishirin kin shi. Gashi nan ɗawo haka. To da ka yi tilishirin kin shi sai ka hita duka ka fito duka. Sai ka tsaye da data kinka. Sai ka shiga a cikin shi, ka bi wannan application naka ka shiga a cikin shi. Bari mu dibe shi. Mu ga namu anan. To kun gani ko? In ka shige shi zai kawo ma haka, zai gwado maka haka. Bidiyon kanka ga sunan bidiyon kanka ga sunan duka. To yanzu misali ga ɗan bidiyo na sama na farko. Ɗan biyu da sama na farko kenan. Nauni ne wannan ɗauka. Gashi ɗaukar bata kai bata kawo minti 3 na ma aka ce take, amma wajen mega 88.3 ba gashi wannan. Gashi ganin taɓa. To yanzu muna son mu rage mishi mega, sai mu taɓa shi mu shigo haka. Wanda mun taɓa kan bidiyon zai kamo haka, zai kamo da wannan fuska. Sai mu zo mu taɓa wannan wurin. Wannan zaɓi duka da ka gani da sama sai ƙasa alawa ce ta rage ma bidiyon nauyi. In ka so za ka shiga a wannan, kaga ka rage, ka so ka taɓa a nan, ka gani ko ya komo 30. To sai ka taɓa wannan very fast kenan. To daga nan sai ka zo wannan wurin, da ka taɓa wannan wurin sai ka ja shi ka kawo shi nan. To ka gani bidiyon mu yanzu ya komo mega 9.2. kun gani gashi nan. In ka so haka ka bar shi haka, sai ka taɓa wannan kwambiyar. kun ga da 88.2 kike, yanzu kudi ba gashi nan ya dawo abun ga mega 9. To sai ka yi converting shi a nan, sai ka taɓa wannan jacket. In kana so ka sama bidiyon ka wani suna haka, sai ka shafa wannan, sai ka rubuta wani suna in kana so suna ko sunan ka dai ko wani abu da can daban da kake so. To mu misali bari mu sa wannan abun.
hub muka sa. To gashi nan za ka jira shi yana nan ga converted, za ka jira shi sai ya ida, za ka jira shi sai ya kai can kwat. Bari mu jira shi. Yana nan dai ga zuwa, yana nan ga zuwa. Kakkai wata gaggawa, kawai ka jira abunka ya ida, yadda ba za ka samu wata matsala ba a bidiyon ka. Ko da yake ba kala ya ka taɓa wannan yadda aka sa red in background, kawai ka fita in kala kamar in kala wani aiki la, sai ka fita kawai kai ta aikin ka, kuma alhali yana nan ga ta yi. Ga dai ya yi sauran, ya yi kusan kai ko. Ya yi dai kusan kai. Na ga zuwa. Wala kuga ya kai. To yanzu lan da aka sa play kin ga in kana so ka taba shi, da ka taba shi kawai bidiyon ka zai kunna ma. In kuma share za ka yi ka tura ma wani sai kai share. To bari mu shiga play, kila muna so bidiyon mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ku yan kallo, muna gaida ku da kwana, ya kuke cike da dama. To yanzu kun gani ko, sai mu hita duka sai mu yi back. To kun gani ko, ga dan bidiyon mu nan gashi nan a farko bidiyon namu wanda mun ka rage ma megan, gashi nan a farko, gashi nan mai suna hub kenan. Kun gani alhali ko gashi nan kasa ɗin gashi da adda mega 88.3. to ga nan da mun ka rage mishi mega, ga nan mun mai da mega 9.6. gashi nan kun gani a sama hub, gashi nan shi dai ne. To da Allah da daɗin wannan bidiyo kan danna mana alamar like shi.